akwai dankararren munafurci a wajen 'yan kudancin Najeriya. Sati biyu da suka gabata sanda aka kashe Deborah a Sokoto suka cika social media suna ihu justice for Deborah, justice for Deborah. Duk inda ka gifta a social media su zaka tara sun yi dandali, sun yi posting, suna zagi 'yan arewacin Najeriya, suna cin mutuncin Hausawa. Suka kira mu dabbobi, suka mana zagi na cin mutunci. Sai gashi a wannan da suka gabata an kashe wata baiwa Allah Fatima da cikinta a garin Anambra, an kashe 'ya'yanta guda 4. A inda na karanto an ci 'yan kungiyar Biafra ne suka yi kisan. Amma babu dan iskan da ya dauki wannan labarin ya saka yake cewa an yi kisa a Anambra. Kun ga kenan ba wai akan Deborah suke, ba wai akan ran Deborah suke wannan iyu suke balo okon ba. Suna yin shi ne saboda sun ga dama ta wada su dinga zagin 'yan arewacin Najeriya. Daukar doka a hannu musamman ta kisa wallahi da gwajen su ta faru. Satin da aka kashe Deborah din nan, a satin an kashe wani a Lagos akan canjin naira 100. Kuma a satin an ƙara kashe wani a Imo amma ba su ɗauki wannan labarin ba. Kun ga kenan ba wai ran ɗan adam bane da suke iyo suna cewa su humanity, ba wai ran ɗan adam bane matsalan su. Suka dinga involving international companies, justice for